ya Ali, Ali, ya Ali, Ali, ya Ali, Ali, ya Ali, Imamuna Ali, Imamuna Ali, ya Ali, ya Ali, sanka ne rayuwata ya Ali, sanka ne tanadina ya Ali. Nake so ya Imamuna Ali, gaban kanar rike ya Sayyidina Ali, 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 ya Ali, ya Ali, ya Ali, ya Ali. Wutan buran na mazaje ne Allahu mai girma, da ɗan baiwa da ɗan ilawa da nuna alfarma. Wake sayyadina almai girma saman girma, miji ga sayyida Fadima wacce take da duk girma. Da ɗo salati ga ɗaha Rasulallah ya shafa ma, da alihi har sabon nasa suna da alfarma. Da duk wani yayi da duk sharifai, kasa da duk masoyan annabi masu alfarma. Ali, man kuntu maulahu kowa haza Ali maula, Ali minni wa ana min Ali fadin maula. Ali gagar misali shi ne zakin Allah, Ali, Ali, Aliyin Allah. Madinatul ilmu, Ali imamu, ka ja mu ka kai mu gurin Rasulu manzanmu. Kaf a cikin asabu banga ya kai ba a kusanci, sai yana Aliyu kai ka zama mafifici. Arzikinka duk manci, a san ka sai yawan naci. Duk wanda ya ce da kai ba kai ba ya yi zalunci. Ali, Ƙur'ani ma ya yi bayani akan darajar Ali, wa yuddi muna ta yi bayani akan mukamin Ali. Babu ci babu sha kwana uku sai ji Ali, Allah da kansa shi ya jinjina wa Fadima da Ali. A so sa huta san su ne cikar hankali, babu shakka mai san su yana zamo a wani. Babu shakka in kaki suka shiga cakwalkwali, Ali ne shugaban ilimi ai bayan munzali. Ba ni shakka Ali na ɗauka, Ali na yi wa waka, wajibi ne guna ya Ali. Da yaya sanai ni kamar Saidi Ali, wa yake da mata Fatimatu sai Saidi Ali, wa yake da sirki Annabi kuce Saidi Ali, wa ya zama kofar ilimin Annabi Saidi Ali, wa ya kwanta makwancin Annabi sai Saidi Ali, wa ya ci yaƙi a Badar kuce Saidi Ali. Majority na manyan kafirai shi ya kashe su Ali, ba wani ta baba kuce daga Annabi sai Ali. Ya cinye Badar, jarumin Uhudu, a kai bara shi ne, a Tabuka ma shi ne a Ali. Tawassali na ba zai kare ba kan masoyana,
Sayyidi Abdallah da Amina macetana, Sayyada ta Khadija na zo ne da kokona, a ƙara mun abin da ya zarce roƙona. Mai tawassali da san dausan masoyana, mai tawassali da Rukayya da Ummu Kulsumna, sai na ba Akila da Musul kullum ni kuna raina. Dukkan shirafa ina kaunar ku ne mutuncina. Shehu Tijjani, Usul Zamani, Abul Fitri Jibri mai na kaunar ku a Ali. Maulaya Sheikh Sharif Ibrahim Sale mai girma, masoyi ne masoyin ummana da alfarma. Maulaya Sayyidi Usmanu ban su Fadimma, mai san Ali masoyin Ali kira da alfarma. Wani madduma masoyin Ali ne ba wai na wasa ba. Mai Fadiman Ali ne nake baiti ya Ali, san ka ne rayuwa ta ya Ali, san ka ne tanadina ya Ali. Kai nake so ya Imamun Ali, yaban ka na rike ya Sayyidina Ali, Ali, Ali.